na sha gaya miki cewa duk lokacin da zaki kwanta ya kamata ki riƙa addu'a. Kowanne yanayi kika tsinci kanki a ciki, addu'a ce ta kamace ki. Dama na san za a aikata haka. Domin tun lokacin da na ji Umar Hashim ya ce Hajara Matawalli ta same shi a ofis ɗinsa yayin gudanar da taron gabatar da ita matsayin chief accountant a wannan babbar ma'aikata. Abin da yasa na ce ku zo tare da fayil ɗinku dalilin shine na bincika fayil ɗin kowa na gano naku ne yake ɗauke da badakala mai tarin yawa. Amma wannan binciken bayan za a yi shi ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka kira nawa na maka. Dole sai da ka sa na zo nan din dai. Ha? Wallahi gashi miss call ɗinki gashi. Kin san wai tana sale ne. Sorry my customer. Sorry. Zuwa ne dai kamar yanda aka saba. Okay. Data dai baka saka min nayi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka ga mun ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din nazo. Wato wani application aka samu CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gane ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom? Application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din kina bude shi kin gani? Shi zai baki dama ki subscription na Star Time. Ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa. Duk shi kadai? Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in yi kika register abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere? Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan yazo? Wallahi ma kwaso ma na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye kuma ba kiya zama. Yasa ni sai in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin. Yanzu shi wannan CMC Telecom din ina gida zan biya kuɗin wuta? In biya na in yi subscription duk wani abu da duk haka? Ba dai magana cuta dai ko? Babu. Babu. To wannan ai abu ne mai sauki. Shi sa ai ni kin gani yanzu? To ba za ka ƙara gani na ba kuwa. Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harkar nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application yazo min na samu ina ta albishirinka yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta. Kullum ina gisa data to na huta yau. Alhamdulillah sai mun yi waya. Umar a Duniya Arewa TV. Je ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar karawa. Assalamu alaikum ɗan uwa musulmai maza da mata manya da yara. Muna tallata muku YouTube channel ɗinmu mai suna Umar a Duniya Arewa TV. Wannan YouTube ɗin da muke tallata muku za mu rinka kawo muku shirye-shiryenmu na mu gyara kuskurenmu da kuma abubuwan da suka shafi addini da kuma addu'o'i da wajen tarbiyyantar da mu kanmu. Zai taimaka muku wajen tarbiyyar 'ya'ya da yanda za mu yi mu'amala da 'yan uwanmu da kuma gyara lahirarmu da kuma gyara duniyarmu. 'Yan uwa musulmai da kuma addu'o'i wanda suka shafi sunnar mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa musulmai, YouTube mai suna Umar a Duniya Arewa TV, ku dan ba da lokutan ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar karawa. Insha Allah za ku ji daɗin wannan channel din. Ba mu haɗin kai, ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar karawa. Muna sakin sababbin maudu'an namu bi izinillahi za ku gani. Muna godiya baki ɗaya al'ummar musulmi.